shehi Ahmad Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Yarwa. Aya abun so guda jika gunnu jumul huda wanda ke wata ke da dan na Batulu gaishe ka Ahmad Yarwa. Da sallama salima na sauka gidan karan Fadima. Aya abban azima da kai ni na fahimci Ahmad Ali na Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Yarwa. Ka yarda in bayyana dan daraja ta munhaminna Al-Arabiyu dan Amina dan Abdalla kaka ga Ahmad Yarwa. Abinda zan dan fada yanda kai ya zammada in ka ji gobe sai ka fada na fakakarsa ce ku saurarawa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Yarwa. Kissar shehi wani sirru ne al'amarin cikin gaibu ne zawahirinsa da ya bayyane takaitatta ne shehi Ahmad Yarwa. An haife shi a Sindiya ya taso cikin tarbiya ya yi karatu a Zaria ya kuma zauna cikin Kano mai Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Yarwa. Zaman shi ta zama makasudiya sanin sirrin malam na iya kyautar da ya bashi ba tambaya cikin ru'uyar shi ya shaida Ahmad Yarwa. A daren ranar ya ga Fadima ta gode mai kuji al'umma ta furta ɗanta ne Hashima washe gari ya faɗa wa Ahmad Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Ashe Yarwa. Ahmadu kai sirru ne ba za ka faɗa ba ya haka ne ai jiya na ga kakarka ne ta min godiya domin ka Ahmad Yarwa. Kai bara ma kuji na warware shakku na marraji ku buɗe kunnuwa don kuji ga nasabarsa shi shehi Ahmad Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Ahmad Yarwa. Yarwa dan Ali ne, Aliyu dan Ahmadu ne, Ahmadu da ga Aliyu ne, Aliyu dan Mustapha ku saurarawa. Mustapha dan Muktaru ne, Muktaru dan Adamu ne, Adamu dan Dawudu ne, Dawudu da ga Zubairu ce mini aiwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Zubairu Yarwa. dan Abbasu ne, Abbasu da ga Husaini ne, Husaini dan Sulaimanu ne, Sulaiman dan Ishaq ku saurarawa. Ishaq da ga Aliyu ne, Zainul Abidin Haqqu ne, shi kuma dan Ahmadu ne, Ahmadu dan Muhammadu nafsu zakiya. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Muhammadu Yarwa. dan Abdalla ne, Kamilu dai lakabinsa ne, dan Hasanul Musanna ne, dan Hasanul Sibidiyu dai na dawa. Daga Aliyu dan Fadima, wanga abin yana min kama, ya na jima kamar na gama, salamu alaika ya shehi Ahmad Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Fadima Yarwa. yar Mahmudu ne, ba mai jabatin haƙu ne, ga nasabar sana bayyane, ko ka ki ko ka so mun bi Ahmad Yarwa. Salamu alaika dan Fadima, babu fitu yi ka girmama, kai ku kira shi marashin kama, ban ji bani ban gani ba Ahmad Yarwa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Dole na Yarwa. gaida dan Fadima sirrin shehi marashin kama shehu gare ka na sallama gani ka kai ni gun shehi Ahmad Yarwa. Salamu alaika ya ahali Fadima da ga Imam Ali Yusuf ka zamo adali dole yabon ka kaiwa na dena dawa. Uwar gida na Fatima umma ce wurin shehu Ahmad Yarwa. Rabbuka ya salati
salati daban ga annabi wanda kayyo daban alu sahabu sun yo daban sa shurafa'u ahalin su Ahmad yarwa to wasalam anan zan tsaya mai sauraron kasidiya adam ya biya muridin shehu dan shehi Ahmad yarwa Uwar gidana na Fadima umma ce wurin shehu Ahmad yarwa Uwar gidana na Fadima umma ce wurin shehi Ahmad yarwa